wasu ne manya suka same ni cewa su ba kullum suna turai suna can to kuma yanayin rayuwar da suke yi suna nesa da iyali kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matukan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata kofa mana za su iya su dan yi aure na dan lokaci to Allah ya guje ku ba mutu'a ba mu'akkat. Nace ku je ku yabin ku wallahi yafi bai auren na lokaci illa kawai shi ba mutu'a ba. An san bambancin mutu'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na dan lokaci. Ka za ka yi wata 6-7 sai kai aure na wata 6. Wani sabon fatawa da ya fito na maza. In suka yi tafiya suna da mata a nan sai suka yi tafiya suka je wani guri za su iya auren wasu for that month za su yi sai su sake su kuma matansu na nan su ma za su iya auren wani in mijinsu zai dawo sai su sake su wasu matan nan duwatsu ne shi namijin ne kawai yake da feelings a jikin shi matan shi zai iya bari akwai mazan da suke barin matansu shekara 3 shekara 4 shekara 5 akwai namijin da shekaran shi 10 da aure amma saboda yanayin aikin shi bai fi so 10 ya zo gurin iyalin shi ba kuma wani ko wata ɗaiɗai bai ba ita matan dutse ne ba fata wanda ya fito ya ce to ita za ta iya samu wani namiji mai je ka dawo amma ga shi zai yi dan watanni zai iya samu mace su zauna for that month so mata yanzu sun zama tools abun wasa ayi wasa da su a sake su ayi wasa a sake su wallahi na dauka da safe saboda naji fatawar nan je na dauka da safe zan zo in ga ko ina ya dauka an rude yanda in yan film suka yi abu ake rudewa sai na tuna au mata fa aka ce ba su da amfani a aure su a sake su na dan kwanaki okay alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah a'udhu billahi an akuna minal jahilin yan uwa ku lura da kyau ga fatawar wancan mutumin ga kuma korafin wannan baiwar Allah duka zamu kalle su da kyau kun ga yanda sufanci ya fara zama shi'anci ko kun ga yanda sufanci ya fara zama makarantar shi'anci ta tallan mutu'a ko amma ta bayan gida na farko yar uwa ki kwantar da hankalinki dama in kina so ki zama baki da daraja aura a saka sai dai ki shiga shi'anci ko kuma ki shiga wannan tafiyar sufanci da ta samu barbara na shi'anci da take tallan auren mutane a auri mace kawai a sake ta abin da kika faɗa duk mai hankali ya ji abin da ya faɗa ya ji abin da kika faɗa na farko ya ce wai kan mu manta amma dai tukunna shi mai wannan fatawan shine fa a can baya ya bada fatawar cewa idan mace yunwa ta yi matsayin kaman za ta kashe ta rasa yanda za ta yi ta sami abinci tana iya yin zina don ta sami abin da za ta ceci ranta shi ya bada wannan fatawar a baya idan kun tuna ya ce karatu ne to mu je a karatun ne amma dai shi ya yada wannan sharrin wanda kuka lura da kyau mata ne a wancan matakin ya ba daman zina yanzu kuma kuka kalli da kyau maza ne yake so ya ƙara ba daman zina amma da sunan aure mu'aqqat a nashi abin da yake faɗin to idan muka lura da kyau bari mu dalla bari mu dawo na mata can baya da ya ba su dama cewa idan mace ta rasa yadda za ta yi ta samu abin da za ta ci sai dai in ta yi zina sannan za ta samu abin da za ta ci kamar yadda a can ma ba masu ilimi ba suka fara bashi amsar suka ce mashi inda tana da karfin da za ta iya kwanciyar zinan ai tana da karfin da za ta yin aikin neman abin da za ta ci na halal kenan me yasa ta zaɓi kwanciyar zina maimakon aikin a addini fa dama kafin a kira abu darura ma a ce wai in ba a yi shi ba za a mutu to dole sai an tabbatar da haka tukunna yanzu ya gaya mana garin da akwai mazan akwai mutanen mace ba za ta iya samun inda za ta shiga ta ce ku bani wanke-wanke ko wanki ku bani abinci ba kwana 3 ban ci abinci ba ka in mutu a rasa gidan da za a bata a cikin gidaje 40 dole za a sami gida daya ba zina ba bai faɗi wannan ba na biyu kai ta je ta ce bara na zoyi ku ban abin da zan ci a matsayin bara ban san ƙarya ne a duk society din da mutane suke da mutane ba zai yi wuce kwana 3-4 tana bara tana neman abin da za ta ci ba ta samu ba har yunwa ya kashe ta wannan ƙarya ne ko a garin da aka haife shi ba a taba gani ba fata wanda ba ranan da za a bukace ta ko amfani da ita abu na uku dauka ci a fitowa ta cimma yara suna tafe da kulolin su za su je makaranta ta bude na wancan ta dauki wara daya a can dankali daya a can ta ci sai fa an kwana kaza da yunwa kwana 7 suka ce ne ina jin sannan za a mutu
kaga za ta iya ta ci abin da ba a bata ba dan ta rayu maimakon zina, kuma gwara wannan dan irtikabu akhaffi dararaini wajibun. Idan ya zama sai kayi abu ɗayan biyu waɗanda duka haramtattu ne, to karamin aka ce kayi a musulunci, haramun ne kayi babban, kana da daman yin karamin. Wannan ka'ida ce ya santa usul fiqi na karatun musulunci. Sannan bashi ma duk wa'innan bata yi ba, sai ta samu wata kaza a gari ta buge ta ci, ko ta haura wani lambu ta je ta ci wani abu da ake ci, ta ɗebo kila wani abu na ganye da ake dafawa ta ci abinta. Da Allah duk wa'innan ba za su yiwu ba, sai ta nemi abokin zina sannan ta samu abin da za ta ci ta rai, yunwa da sai ta kai kwana kaza sannan ake mutuwa. To kun ga ta bayan gida a wancan yayi ma mata wato goro da tukuicin suna iya yin zina, to sai kuma a wannan shi ma sai ya zo zai dora a wannan. To a clip na biyu insha Allah zan fito mana da wannan ita ma da kurakuran da ya a ciki da sunan fatawa da wannan yar baiwan Allah ta kuka.